gwamnati ta ƙirƙiran mana kwamiti masu tantance malamai. Duk wani malami da zai fito a ce malam ta rage mu ka labalabta ko kuma kai malami ne ko waye, ko ma daga ina yake, ko daga Misir ya dawo, ko daga Madina ya dawo, ko daga Al-Azhar, ko daga ina ne, sai ya zo wannan teburin malaman masu tantancewa. Sai ya zo wannan teburin malaman, kwamitin malamai masu tantancewa sai ya zo an tantance shi. Kowane malami ne, in dai malami ne zai rika yin wa'azi, karantarwa ko a lungu ko a sako ko a social media, musamman social media, in dai zai fito social media ya karatu ya faɗa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da inda za ka karanta addini ya dole sai annabi ya fito, tunda shi ya kawo ma addinin kuma shi ya koyar da addinin. Saboda haka in dai wani aka samu wani sabon malami zai yi wannan karantarwar, ko kuma malamai waɗanda suke ci a yanzu, waɗanda suke koyarwa, masu karantarwa yanzu, waɗanda suke shura a social media ko ma ba su yi ba, in dai malami ne ko a masallaci yake karantarwa, to lallai ya zo kwamitin malamai masu tantancewa su ba shi certificate cewa wannan malamin ya san daraja annabi Muhammadu, sai a bashi a mai stamp, a stamping din shi, sai ya fara koyarwa, ya fara karantarwa, ya ma je ko ina ya karantar. In dai malami ya san darajar annabi Muhammadu, ya iya faɗin annabi Muhammadu da kamala, ya iya faɗin annabi Muhammadu da ladabi, to a bashi wannan certificate din, ya cancanta ya karanta a duk duniyar nan, ya ma je ko ina ne ya karantar. Wannan shine roƙonmu na biyu da za mu yi ga 'yan siyasa, shugabanni masu neman masu yakin campaign. In sun zo wannan ƙudurin za mu gaya musu wannan ƙudurin, a samu malamai masu tantancewa, kwamitin malamai. Akwai malamai masu ƙaunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna da su tari guda, a nemo su a sa su a wannan kwamitin din. Wannan shine roƙo da biyu da za mu yi wa 'yan siyasa. In an zo zaɓe mu gaya musu ce to a samu kwamiti ɗin malamai, ga malaman nan a ƙarawa da su, a samu kamar malamai guda 50 a tinkila a zuba su. In dai za ka zama malami, za ka karanta wa social media ko a ina ne, sai ka zo sun tantance ka kamar musabaka, sai ka zo sun sa ka a gaba, ka yi karatu, ka karanta Qur'ani.